Majalisar Dokoki ta dakatar da binciken da ta fara kan zargin hukumar USAID da taimakawa ƙungiyoyin Boko Haram da ISWAP sama da wata 5 da fara binciken, amma babu wani ƙwaƙƙwaran bayani. Ministan yaɗa labarai ya ce NBC ce ke da hurumin dakatar da Bategi FM ba gwamnatin Neja ba. Ma'aikatan jinya sun sanar da janye yajin aiki. Ƙungiyar Amnesty ta yi Allah wadai da sakacin da ta ce gwamnatin tarayya na yi kan ɓacewar ɗan gwagwarmaya Abubakar Idris Dadiyata. Gwamna Zulum na jihar Borno ya ce gwamnatin sana shirin mayar da mutum 5,000 gida daga sansanin 'yan gudun hijira kafin wucewar damina domin su samu damar yin noma. Ƙungiyar Amnesty ta ce dakatar da gidan rediyon Badaggi da gwamnatin jihar Neja ta yi cin fuska ne ga aikin jarida. Ahmad Ila ya ce kawo ƙarshen rashin tsaro a arewacin Najeriya ne kaɗai zai jawo wa Tinubu farin jini a yankin. Gwamnatin jihar Sokoto ta karɓo bashin naira biliyan 70.4 domin inganta fannin kiwon lafiya. Matan aure a unguwar Kofar Mata da ke Kano sun gudanar da zanga-zanga sakamakon faɗan daba da yaƙi cinyewa a unguwar. Shugaban jam'iyyar NNPP na jihar Kano Hashim Suleiman Dungurawa ya ce farin jinin jam'iyyar adawa ta PDP ya rusashe a jihar. Jami'ar Umaru Musa Yar'adua da ke Katsina ta kori ɗalibanta 57 kan laifin magudin jarabawa. Wani mummunan rikici ya ɓarke tsakanin wasu manyan jagororin 'yan bindiga a ƙaramar hukumar Tsafe a jihar Zamfara ya yi sanadiyyar mutuwar mutane 3 bayan an yi mummunar arangama. 'Yan adawa sun caccaki Trump kan korar shugabar hukumar ƙididdiga ta Amurka. Malawi ta cimma buƙatar Majalisar Ɗinkin Duniya kan yaƙi da HIV. Wani ɗan Koriya ta Arewa ya yanke alaƙa da ƙasa. Kotu ta ɗaure tsohon shugaban Colombia Alvaro Uribe na shekara 12 a gidan yari. Ƙungiyar Hamas ta ce ba za mu taɓa ajiye makami ba har sai an sami ƙasar Falastinu. An dawo da wutar lantarki a dukkan ƙauyukan da aka tafka ruwa da iska a Beijing. 'Yan sanda a Afirka ta Kudu sun kama mutane sama da mutum 1,000 a guraren haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba. Kotu a Mali ta bayar da umarnin tsare tsohon Firayim Ministan ƙasar Musa Mara. Wani jirgi maras matuƙi na Ukraine ya kai hari matatar mai da ke yankin Samara na Rasha.